Akwai babban illa gaskiya. Shan magani ba bisa ƙa'ida ba shi yake taka muhimmiyar rawa wajen duk cututtukan da kake gani, kama daga ciwon zuciya, ciwon koda, ciwon hanta ɗinnan da kake gani. Yana bada gudunmawa sosai. Dan yanzu misali ana ɗaukan kaman genotype kaɗai yake damuwa, hatta nau'in jini yana damuwa. Yanzu idan kai kana positive matanka tana negative, ka san akwai damuwa? Akwai rigima kenan. Akwai rigima wannan sosai. Dan ciwon kai in yana ji shi ba ruwansa zai iya juransa, kawai ya san cewa dan lokaci in ya zo ciwon kan nan zai riga zai wuce. Wanda kuma kila ciwon kai yana indicating wani ciwo ne can daban, wanda kila da a lokacin yayin managing nasa to za a iya samun sauki akan laruran da zai jaza mai nan gaba. To mutum ko da bai kusa da iyayensa za ga cewa da zarar cin da ya tashi da wannan orientation din yana jin wani waje ke mai ciwo, misali mu dauka kaman ciwon kan nan da nake magana. Mutum sai ya je yana jin ciwon kai, sha paracetamol kwana ɗaya, ya sha kwana biyu, ya ji kai shi jikinsa bai gane mura ba, ciwon kan nan bai sauka ba ko zazzabin nan bai sauka ba. To ga to dama orientation da ya samu ya san cewa gidansu da zarar an yi kwana ɗaya biyu an sha paracetamol an ji ba a ji sauki ba, to asibiti ake zuwa. To kaga wannan an samu good orientation daga gida kenan. In kai magana ka wani gabje na magungunan gargajiya, zaga yanzu kawai da zarar mutum irin an ga wani dan rauni ya fito mara haka yayi ruwa sai ka ji an ce ciwon daji, a dauka a kama sa wannan a sa wannan. Yanzu misali da zarar mutum ya kai shekara 20 zuwa 25, a shawarar da ba shi akwai gwaje-gwajen da ko da lafiyarsa lau ya rinka yin su. Misali mu ɗauka daga irin gwaji na adadin shuga da ke cikin jikin mutum, mutum ka rinka dubawa, kamar gwajin BP na mutum ya rinka dubawa. Sannan su kuma mata akwai abin da ake cewa pap smear, gwaji na cervical cancer. Su ma irin duk bayan I think wata 3 ne, su ma ana son su rinka yi domin ƙauracewa wannan kansa din da yake kama su.